jirin malam na shi usobo muna cikin shago muna gabatar da baitukan na allama ne, wannan shi kaɗai ba wani a gefensa ko wani a bayansa, wannan nasa shi kaɗai ne domin maƙiya su ji kunya, maƙiya kuma su shiga shi. Ai kafin Allah ne shi, babu mai wargaza. Idan Allah ya ɗaura kayansa mutum bai isa ya sokar ba, kuma ba a yi wanda zai iya cutar da allama ba, babu mai shi har abada. Allah da ya yi shi zai ɗauke shi, babu wanda yake da takaman bullet nashi zai iya shiga jikin allama kuma ya karshi inda ba a dawa, sai dai Allah ne ya yi niyyar ɗaukar kayansa, amma kai mutum baka isa ba, ballantana ko gwamnati ko wani abu. Ya allama ya fi ƙarfin ku. To ka gwada suke mana waƙar taka mu ji? To shi kenan. Dan gaishe da haziki Maulana gaida jagora Sidi Zakzaki. Salamu alaiki sai da umma Sidi Zakzaki. Fadima taskira da